Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo mai albarka. Ina gaida ku, ina maku fatan alkhairi. Insha Allahu ni Ummu Tarik zan gabatar muku da soya beans and beans MOIMOI. Alala wadda aka sa ma waken suya kenan. Duk yadda kuka kira ta yayi, alala mai waken suya ko alala wadda aka sa ma waken suya. Kamar yadda kuke gani, ga waken mu kuma ga waken suya. Na yi amfani da wake kofi 2 sai kuma shi waken suya kofi guda. In kin so za ki iya sa kof guda. Gashi nan na haɗe shi duka da waken suya da kuma shi wake aka surfa shi, kun ga gashi nan ina wanke shi. Bayan na wanke shi na fidda dusan, ga kayayyakin da muke buƙata nan. Wake wanda aka surfa, manja, kori, thyme da dai sauransu, duk gasu nan, maggi, gishiri, albasa mai lawashi. Za ki iya amfani da yake da suna alayyahu. Na zuba su a blender bayan na sa na markaɗa. Za ku ga ƙullun ku masha Allah yana kunwa, yayi kyau sosai. In dai hakin sa waken suya kamar yadda muka yi ƙosan nan na waken suya, to haka alalanki za ki ga ta yi kyau shi ma. Kun ga gayi nan bayan na markaɗa, na kawo kayan ƙamshi, maggi, gishiri irin su kori, thyme da sauransu. In ma kina da irin karafish, garin shi za ki iya sawa. Gashi nan na sa manja, na juya shi sosai, ya haɗe jikin shi masha Allah kun gani. Ga kuma albasa mai lawashi na zuba. Kamar yadda kuke gani, za ki iya sa albasan da kike da shi. Wasu ma ba su son wani abu a cikin alala. To in kina daga cikin wanda ba su so, ba sai kin sa ba. Ga ganye na nan nasa na gargir ko mu ce jarjir. Sannan na zo na samu cups ina kamar yadda kuke gani, irin wanda ake cewa cika yadda din nan. Na shafe su da mai. Ba dole sai kina da gwangwani ba, za ki iya amfani da su. In kin so ma fa kika yi amfani da su, za ki iya wanke su ki aje. In za ki ƙara yin alala ko alkubus, ki yi amfani da su. So bayan na shafa masu mai, sannan na kawo wannan ƙullin alala na zuzzuba kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina ajiyewa waje guda, ba sai kin cika shi ba, dan in kika cika zai iya fitowa. Gashi nan na sanya shi a tukunyar da nake dambu ko kuma mu ce kwalanda. Sannan na sa leda na rufe. Bayan na rufe na aza akan wuta. Sauran kuma na ƙuƙƙulla shi. Kun gani gashi nan masha Allah, bayan wani lokaci kamar in ce rabin awa haka, ta turara ta yi yadda ake buƙata masha Allah. Ba ku ji yadda ƙamshi ke tashi ba, diba fa ku gani. Cikin sauƙi. Wannan in kin so za ki yadda, in kin so za ki wanke abinki ki ƙara yi. Kun gani? Gashi nan kun ga yadda take fita masha Allah. Sannan na soya wani manjan na zuba. Ga kuma garin yaji. Wannan fa ba a ba yaro mai ƙiya. Ku diba fa ku gani. Masha Allah, masha Allah. To alalan mu fa ta waken suya ko mu ce alala mai waken suya ta kammala. Kun ga fa yadda ta bada kala, kuma cikin 'yan mintoci, ba ta da buƙatar wani lokaci. Masha Allah, da fatan wannan girki ya ƙayatar da ku, da fatan wannan fikira ta burge ku. Ina godiya, Allah ya amintar da hannayenmu. Na gode, ma'asalama.